idan ka ɗauko rayuwar shehi a ciki sama da shekara 60-70 duka bai yi yana zaune a cikin gidansa ba, yayi ne yau yana Kaduna, na'am, na'am, ina jin gobe ka. sosai, yau yana Kaduna, gobe yana Kano, gobe yana Zaria, gata yana Maiduguri, citta yana kaza, Najeriya, Ghana, Niger, Kamaru, ko da yaushe aikin san zirga-zirga yin nan yin can don yaɗa addinin Allah. Me za mu iya faɗi na kuma tsarin rayuwansa? Me za mu iya faɗi na alaƙar mu da shi? Mu alaƙar mu da shi alaƙa ne ta fi alaƙa na uba da ɗa. Domin alaƙa ne na jagora wanda yake ba da umarni wa rayuwa da rai da jiki. Kaga wannan ba kowane uba bane ma yake samun iko da jikin ɗansa, balle ya samu iko da ransa, balle ya samu iko da ruhinsa. Kasancewan babban shehi ne, jagora ne a ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, mu ko muridai ne, saka shehin mu ne kuma jagoran mu ne. Ta haka wannan kaga a cikin dukkanin tasrifin ayyukan mu na ibada ba ma rabuwa da shi. Sannan idan an ce da me za mu tuna shi, za mu tuna shehi na farko da jajircewa akan gaskiya, wanda dukkanin abin an ce wannan gaskiya ne, to shehi ya jajirce a kansa, baya damuwa da zargin mai zargi. A duk irin abin da za a faɗi akan shehi, in dai wannan abin gaskiya ne, to ko me za ku faɗa sai dai ku faɗa, shi dai akan gaskiyar nan yake, ko da kuwa zai juya masa rai. Idan ba za mu manta ba shine walan Mushashshar Ibrahim Salih Al-Husaini yana faɗin wani magana, yana cewa tun da shehi yake babu wani abu da za a yi na kumbiya balle munafurci a gashi da Rasuwan Bauchi a cikinsa. Sai shi baya jin nauyin ya faɗi gaskiya akan Allah, baya jin tsoron mai zargi. In dai wannan shine gaskiya, haka yake, shugaba kake, malami kake, mai sarauta kake, abokin mu'amala kake, kowane iri kake, to shi akan gaskiya dai zai tabbatar maka da wannan. Sannan misalai suna nan da yawa, irin abubuwan da suka dinga faruwa na mitin da aka dinga yi, kamar lokacin da aka zo a naɗa shugabanci na addini, amma wanda za a saka shi ya ga bai cancanta ba. Da yawa wasu malamai sun yi shiru, duk da cewa ba su yadda ba, amma shi kaɗansa ya daga hannu ya ce ba mu yadda ba. Ana magana ne akan saka jagora na addini. Wannan al'amarin ba za a yi ganganci mai shiru a yi kuskure ba, a nemi wanda ya dace a bashi. Wannan idan ba da ka gani, ba kowane malami ne yake da faɗin gaskiya a lokacin da ya kowa ya shiru, to shi ba haka yake ba. Ya kai lokacin da aka zo wani ɗan siyasa aka yi amanna da shi, ta yanda ma al'umma ga baki ɗaya gani suke yi ma, duk wanda ma bai da wannan ɗan siyasan ba ma gani ake yi kamar kawai ma ba ma musulmi ba ne. Amma shehi ya fito ya faɗa wa mutane su yi ra'ayinsu. Wani ɗan siyasa ba zai zama muku Allah ko annabi ba, shi ɗan siyasa amfaninsa a duniya ne. To duk wani wanda yake da wani ra'ayi ko wata fati, to ya je ya yi abin da yake gaban shi, kada ya ji tsoron cewa a'a da a ce kaza da kaza ne. Har wasu daga ciki ma suka zo suka yi ta jafa'i, suka yi rashin kuna, suna ganin al'amarin nan kawai a'a wannan ba daidai ba ne kaza da kaza. Sai gashi rana a tsaka kuma sun dawo suna ba wa shehi hakuri, suna cewa lallai abin da ka faɗa ɗin nan mun tabbatar haka ne. To abubuwa suna nan da dama, wanda zan tabbatar maka dai kawai a takaice shine shehi bai san tsoro ba, kuma baya jin tsoron gaskiya. Abu na biyu kuma shine shehi gwagwarmaya akan tabbatar da addinin musulunci da wanzar da zaman lafiya. Wannan gwagwarmayan kuwa shine a shi ya gabatar da rayuwarsa. Gwagwarmaya wajen wanzar da zaman lafiya da tabbatar da addinin musulunci. Ni ina gaya maka cewa baraka ce ga adadin wanda suka musulunta a hannun shehi ba. Saboda dukkanin lokacin da ya tsaya karatu a ko ina ne, haka tafsiransa ya ishe ka shaida. Inda ka je ka kunna, zai wahala ya zauna ya fara tafsiri ya gaba ba a samu mutum 5-10 sun musulunta ba. Wannan kullun ne. Saboda irin kyakkyawan kiran da yake yi da uslubin da yake bi na hikima, wanda ko da karatu kake yi kai ka san cewa abin da ke fita harshen sa wannan hikima ce daga Ubangiji Madaukakin Sarki. Shi yasa in ka kula, dukkan mafi yawanci kiristocin ƙasan nan zai wahala ka samu wa'inda suke da gaba da shi kai tsaye. Zai wahala. Kuma wannan rasuwa din ya tabbatar da dalili. Ko yaushe muna zaune a wajen makoki, kiristoci manyan su har fastotin su sukan zo ba tare da shehi ya daga taki na wani abu na musulunci ya bari ba. A'a, kullum musuluncin nan ne yake gaban shi, amma bai shiga haƙƙin kowa ba.
domin irin su shehi harshen da Allah ya basa da tawagan al'umman da yake jagoranta yana da control na sama da adadin mutanen da hukuma ba za su iya yi da su ba. Amma wannan abin bai sa yayi umarni ko da wa mutum ɗaya wajen aiwatar da ta'addanci ba. In ba za ka manta ba, an kashe almajiran shehi a Jos, wanda an fito taron maulidi daga gidan shehin su za su wuce hanya ba su ji ba su gani ba a kashe su. Amma shehi bai ɗauki wani mataki wanda za a ce wannan rashin zaman lafiya ba ne. Inda dai ce taƙi kuma da haka zai iya faruwa. Kaga wannan ya ishe ka tabbatar da cewa shi jagora ne wanda yake wanzar da zaman lafiya. Duk yanda yake no trouble ne, babu fitina, babu jayayya, a'a magana ne cikin hikima da isar da sako. Wai wannan kalmar no trouble ku ne kuke kiran malam da ita shehi, ko kuma a'a duniya ce ta amsa ta kuma bashi wannan wannan hukumar Najeriya, su suke faɗin haka, saboda yanda suka samu adadin jama'a bila adadin a duk lokacin da za su tara wata moto ko wasu jama'a, in dai da alama na hoton Shehu Tijjani ko hoton Shehu Ibrahim ko hoton Shehu Darusman Bauchi ko ɗaya daga cikin jagororin mu na ɗariƙa, to ba su taɓa kama su da wani exhibit na fitina ba. Da a yi taro sama da mutum miliyan 1, babu folis a ciki, babu ɗan sanda, babu soja, za a kuma wanye lafiya, ba a mari kowa ba, ba tsinka jaka. Za a yi taro irin na maulidin Shehu Ibrahim da ake na ƙasa, haka za a haɗa a gama lafiya. Wanda da yawa taro bai wuce mutum 1000 ba a tashi da ƙyar ba, hukuma sai sun yi ta shan wahala. To kasancewan irin wannan tsarurrukan, to sai suke cewa mu ɗin jama'a ne no trouble. To kasancewan Shehu radiyallahu anhu yana daga cikin jagororin dukkanin irin wannan tarurrukan da ake tabbatarwa. Hasali ma za ka iya cewa babu wanda ya kai shi haɗa taro mai tara jama'a fiye da irin wannan. To wannan yasa su da kansu kuma suke cewa da sun ga alama wanda ke symbol ne irin wannan, sai a no trouble ne, no trouble ne. Wannan wato kirari ne da hukuma su da kansu suke nan. Don wata rana an taɓa yin haka da shi, akwai wani gari a nan garin Bauchi, sai ya zamto akwai almajiran shehi a wannan garin da kuma ƴan uwa wanda suke masu zikiri wayanda suke ƴan ɗariƙa ne. Sai ya zamto a cikin an samu rikici har ya zama wani shugaba a cikin garin, ko sarki ne Allahu a'lam, sai ya kwace masallaci a hannunsu ya hana su zikiri. Sai ya tashi ya yi umarni ya ce a je a gina masallaci a wannan wajen. Aka je aka gina masallaci babba wanda ya fi masallacin garin. Aka je aka gina masallaci, sai aka zo za a buɗe masallaci. An yi cika sama da mutane 100 sun shiga wannan garin. Dan adadin jama'an da suka je sun fi karfin adadin garin. To su kuma sai abin ya dame su. She ya ce zai je ya buɗe. Jama'a sun je ta ko ta ina. Sai shi wannan daga wasu makiya sai suka je suka haɗa hukuma suka ce a zo a tare musu hanya, shehi ne zo ta da fitina. Ce yana zuwa ya samu sojoji da yawa an zuba su mafol waye da waye da waye. Me ya faru? Suka ce an ce idan kun zo za a tada fitina. Ya ce a'udhu billahi. Mudin ne kuma mun zo za a tada fitina? Suka ce mun samu report ne. Ya ce to mu din nan dai ba mu da wani abu kun ban da calbi. Idan da ku bi dukkanin jama'an mu ko reza ba za ku samu ba, calbi ne kawai za ku samu. Ya ce ni kuma tun da nake a tarihi ban taɓa jin an zana wani da calbi ya mutu ba, ko bulala a ce an yi ma wani da calbi amma ya mutu. Ya ce ban taɓa ji ba. To yaya za a yi ku ce mu ne za mu tada fitina? To wannan abin ya sa ƙarshe hukumar su suka bada hakuri, kuma su suka zo suka zama wanda jagororin da aka yi wannan taron, saboda adadin jama'an ya fi ƙarfin a ce wayannan mutane masu tada fitina. Dan da tada fitina ne wayannan hukumar ba su kai su ce za su tare su ba. An yi irin al'ada Boko Haram a ƙasar nan, ba almajirin shehi ko ɗaya, babu wanda ya yarda da shi ko ɗaya. An yi irin ta'addanci kala-kala, an yi ta'addanci ta mai tatsi ne, an yi ta'addanci ta Boko Haram, an yi ta'addanci kala-kala wanda za a ce ta'addanci iri kaza ne, iri kaza ne, iri kaza ne. Ba za ka taɓa samun almajirinsa ko ɗaya ba, ko kuma wanda ya yarda da fatawansa a cikinsu. Kaga wannan dan tabbatar maka cewa shi wani amban zaman lafiya ne wanda yake na Afirka gabaki ɗaya. Tana amfana da wannan karantarwansa da kuma jagorancinsa akan zaman lafiya. Sannan in ƙara maka da cewa gwagwarmaya wajen isar da sakon Allah. Idan ka ɗauko rayuwar shehi a ciki sama da shekara 60-70, duka
bai yi yana zaune a cikin gidansa ba, yayi ne yau yana Kaduna. Na'am. Na'am, ina jin Gobe ka. sosai, yau yana Kaduna, gobe yana Kano, gobe yana Zaria, gata yana Maiduguri, citta yana kaza, Najeriya, Ghana, Niger, Kamaru, ko da yaushe aikin sa zirga-zirga yin nan yin can don yaɗa addinin Allah. Hasali wasu daga cikin wayanda suke yayin mu ne ba suna cewa su a saninsu da shekarunsu da suka da shehi bai taɓa yin sati guda a gida ba, bai taɓa yin sati guda a gida ba, har sai lokacin da rashin lafiya ne ya zo kama shi. Kusan shekara nawa? Sama da shekara 40. Sama da shekara 40 ba su taɓa ganin ya yi sati guda a gida ba. Shekara 40. Yau yana wannan garin, gobe yana wannan garin. Kuma wani irin karama na bayan Allah, da yardan da Allah ya masa, adadin wa'innan shekarun bai daina abin da yake yi ba. Abin da ya shafi karantarwa ne yana yi. Abin da ya shafi ayyukan makarantunsa yana yi, almajiransa yana yi. Duk wani al'amari da kasan wannan tsari ne nasa ne, Allah ya riƙa masa abin na tafiya. Ba abu ɗaya da ya tsaya dalilin wai shehi na tafiya can na tafiya nan. Shi kuma burinsa kawai ya isa ne ya kai saƙon Allah, saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan gwagwarmayan ya sa babu wani kuturi wanda za a ce nan Hausa ne yake muryan shehi bai kai babu wannan wajen. Babu wani wajen da ma baka tunanin za a je zai je shi. Wani garin da babu hanya tun na hawa keke, yana hawa jaki, ya hawo mashin, ya koma hawa moto, har ya zama kuma yana hawa jirgi. Wannan fa duka yana yi ne irin abin da shi yake faɗi a Alatul Bihar az-Zahirati wa innani alatul qura wal mudna balhal jibala. Yana faɗin cewa na haure kan wato jiragen ruwa, na haure kan duwatsu, na haure kan tuddai, har iska na hau dan in je in kai sakon Ubangiji madaukakin sarki. Wannan ne yasa dukkanin ƙauye da kaje zaka ga in ka zaka maka akwai almajirin Shida Usman Bauchi, akwai makarantar Shida Usman Bauchi. To anan ne zaka duba adadin makarantu da ya bayyana su. Makarantu sama da makaranta 1000. Sama da makaranta 1000 waɗanda ya daga tsakanin Najeriya, Niger, Kamaru, wanda ya assasa Ghana, sama da makaranta 1000. Wanda duk wayannan makarantun suna fitar da fitattun mahaddata Alqur'ani. To abu na hudu ina ƙara tabbatar maka da abin da za a ce da a tuna Maulana Sheikh Usman Bauchi. Na biyar shine nashara karatun Alqur'ani. Nashara karatun Alqur'ani. Yanda ya zamto yayi boosting din karatun Alqur'ani. Sannan na shida kuma shine haddatar da al'umma. Haddatar da al'umma Alqur'ani. Wanda a yau in ana ma maganan adadin wanda suka haddace Alqur'ani albarkacin Sheikh Usman Bauchi ba ke suka kirga su ba. Tunda a shekara ba a da alƙalaman su, ba a da alƙalama. Ba zai taru bane. Alƙalamin ba zai yi bane. Ka gaya mun ko gwamnati ne in dai ba dai za a na bin cycle bane a ce za a tara. Makaranta ne akalla sun kai makaranta 800 zuwa 1000. Sannan duk shekara akwai makaranta ɗaya da a shekara ta fitar da mutum 60, wata ta fitar da mutum 100, wata ta fitar da mutum 20, wata mutum kaza. A lokaci ɗaya za a ce ran Maulidi shi ka ce an karɓa haddan mutum 200,000, mutum 2040, mutum 1000 kaza. Kullum haka zaka jin ana kawo wannan adadin sun haddace Alqur'ani. Wasu ma ba a san tun da aka yi karatun ba a san daga ina suke ba, ba a san ina za su je ba. Ba a san daga inda suke ba kuma ba a san ina za su je ba. Ba a san daga inda suke ba a san ina za su je ba, amma dai an karantar da su addini. Abu na shida da zan tabbatar maka da shi shine kuma mutane ne. Mutane ne. Ai saboda abin da yasa ba burin wai adadi ake bukata ba. Burin kawai shine a amfana da sakon Allah din. Shi burinsa kenan. Adadin bane. Babban burin shi shine a amfana da aikin. Shi yasa da ga wani lokaci ma sai an zo zama a wajen ne zaka je a tambaya speaker. Yana cewa wai mutanen nan mutum nawa ne, ɗalibai nawa ne wai aka ce sun haddace, shi ma bai san adadin ba, sai a wajen ne za a gaya masa. Sai da babban burinsa kawai a yi karatun. Sannan kuma abu na 7 wanne yana daga shi zan takaita shi ne. Shehi radiyallahu anhu daga cikin gudumawan da ya bayar shi ne wato ya taimaki al'umma, ya amfanar da su. Ya amfanar da al'umma.
Na farko yayi yana da gidaje sama da gida 800, amma wa'innan gidajen babu na haya. Ba gida ɗaya na haya. Duka kawai al'umma da yake ce su je su zauna. Wasu ma ba iya Bauchi ba, a cikin area Najeriya, Nijar, dukkanin kasashen da ka sanin nan, to zai wahala ka gani wajen da shi bai da almajirai, wanda kuma ya sayi gida ya bari su zauna dan Allah su yi karatun Alkur'ani. Wayannan mutane ne, wasu ma ba ma musulmi bane. Akwai wajen da na sani wasu al'umma ne wanda da aka zo aka sai da wajen, sai ya zamto su kuma ba yanda za su je. Su kuma almajirai ɗaya gefen kuma a bar musu, su ma su je su zauna a cikinsa. AMC Hausa, hasken al'umma.